zato ba na yi kudurin rufe sirri na saƙon zuciya a fuska ya bayyana. Saƙon zuciya a fuska ya bayyana. Mai tawakkalin fitar da sirrin zuci na alkhairi shi zan yi wa jinjina. Kallo ɗaya na yi kan na farka na kamuwa, da na rufe dole ne zana damu. Kalmar ta nauyi a harshe ta hake fitowa, domin a fuska dole ki haka alamuwa. Yarda gane zana biki mi tafiyar mu, mutan garin mu dole ne su yaba mu. Sako daga zuciya na zo na baki tausaya, soyayya ta so da ke da kike za ta raunana. Alkhairi yana tare da mai yin kyauta, zahiri rabu ne ya hukunta. Farcin da kai na ji na yi riƙewa, kunya da zuciya ta sun sasanta. Me ake kira sarauniyar fadata, mai shimfiɗi ta ni'imar fuskata. Kai ya fice a duniya ƙara bauta, suka shigo inuwa ta ka jingina. Da na bara da koko, na samu abin da na yi roko. Da macen hakan na kiwa da ku, da na bi na gaire ki shaki miko. So ya sana sa a zuci na fita cikin maza, na zama gwanin su na farko. Wa zai ja da ni a kanki dole za ya ci ƙasa, ba da firgici bari na razana.